Excellencies, kamar yadda Sheikh ya faɗa, za mu iya tunawa lokacin jagora yake kaddamar da wannan shirin a yayin da yake gwamnan jihar Kano, ya ba wa ɗalibai haske cewa duk ƙasar da suka je in suka karatu suka kammala, in Allah ya kawo musu wata dama da za su yi aiki a can su zauna su yi alfaharin jihar Kano ne, da Allah ta faru girma Kano. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Your Excellency, the Executive Governor of Kano State, Alhaji Abba Kabir Yusuf, Honorable Commissioners, Advisors, other senior government officials that are here, our scholars, 150 in number who are here today, members of the press, distinguished ladies and gentlemen. Let me start by thanking Almighty Allah for showing us this very historic day, today the 20th of October 2023. As we are seeing here, we have our first class young men and women. I don't want to use indigenous of Kano, but residents of Kano who are here. People who are selected on merit. So far, the governor, through the committee that was established to screen these young men, were able to select 550 in number. And the screening will continue because this batch is a batch of 1001. Meaning out of 550 that are selected and are going various stages of screening, ranging from Federal Ministry of Education to the various embassies. 550 have already been selected and confirmed, and everything is being processed, including the 150 that are leaving Kano today, straight to Lagos, from Lagos today, straight to India. Meaning, all those who are here are going to India. In India, we are going to various universities, selected first-class universities in India. It is my pleasure to congratulate all of you. Through you, I want to congratulate your parents and your families and the good people of Kano State. This program is not a brand new program here in Kano. We have seen it, we have seen what it yielded over the years. The only difference is that today we are facing more economic challenges in this country. In fact, those who are aware of the economic situation of the state and even the country, this scholarship is almost a miracle. That a governor would select 550 and of course sponsor it. And so far so good, we have not had governor borrowing money from one source or the other. So I say, well done, Governor, and it's an opportunity to thank all those who have supported him to do this wonderful job. Let me advise you that you should continue to be our ambassadors, ambassadors of this country, ambassadors of Kano State, and of course, ambassadors of Kwankwasiyya. I believe that even those who are having some doubts about ideology, by you being in the airport today and looking at your aircraft,
I believe nobody should have any doubt that the best way in this state and in this country is to go for Kwankwasiyya, because that's the only ideology that believes in education, that believes in integrity, and that believes in supporting the masses. Just like the previous program, it's very difficult to remember any surname here. These are the children of the talakawas, as we call them here. And we are so happy that going by the selection and the universities, all the over 3,000 young men and women that we sent to 14 countries in our previous administration, all of them came back with first-class master's degree. And I believe, and I have no doubt in my mind, that all of you will come back with flying colors, just as you got during your first degree. We are so happy today that we are having this program, and we want to assure you that everything is being concluded in terms of what you are expecting there, ranging from your feeding. I remember some people in our previous program were even complaining of too much food because they are eating at least 4 times a day. And I believe that the program, the same, is a similar program. Governor is paying your feeding, school fees, accommodation, even insurance and everything. Governor has decided to take the responsibility on behalf of Kano State Government. So ladies and gentlemen, this is a rare opportunity. Please make the best use of it. Don't waste your time. Of course, despite all these arrangements, I believe you have some challenges to face in your various universities. This time around, we decided to avoid any university that are only having students that are vegetarians. This time, I'm sure you will get as much chicken, as much fish, as much meat as possible, unlike 1 or 2 universities that we used in our previous scholarship. So on behalf of all of us, we'd like to thank His Excellency the Governor, who has accepted to continue with this program. And as you see me looking around, I'm looking at all the faces, just as I did the other time. Now it's like I'm snapping every face through my eyes and so on. I believe by the time you come back in the next 1 year or so, I'm sure you will look different and of course for the better. So ladies and gentlemen, I thank you for accepting to join this scholarship, to be part of this success, the success of Kano State government sponsorship. And very soon, I believe the remaining balance of the 550 will join you. Of course, some of them are going to other parts of the world. So once again, I say thank you very much. I will continue to pray for you. I'm sure your parents and well-wishers will continue to pray for you so that you can come back as usual to Nigeria, to Kano, with flying colors. Thank you, and God bless you. In addition to that, I had the Governor and the Honorable Commissioner for Higher Education that there is an envelope for you in case so that we can settle that. So once again, thank you and God bless you all. Thank you and thank you. Another round of applause to Jagora. Thank you very much, sir, for the farewell address to the students.
Sir, in your address, you make a comment. Commissioner Higher Education to assist what you choose. Assalamu alaikum. Wanda duk bai fasin immigration bai tashi maza maza ya koma. Duk wanda ya san bai fasin immigration ba, to ya maza ya koma ya fasin ya dawo. Wanda bai fasin immigration bai maza ya koma ya dawo. Wanda bai cike wannan form din ba ya quickly ya cike. Wanda bai fasin immigration bai koma ya maza ya dawo. So at this point, I would like to use this opportunity to hand over the microphone to His Excellency, Governor of Kano State, the People's Governor, Abba Gida Gida, for his remarks. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Your Excellency, our leader, Senator Kwankwasiyya, the National Chairman, National Secretary of that party, the NLPP, other national leaders here present, the Secretary to the State Government, Chief of Staff, members of the State Executive Council, of course, Mr. Speaker, other members of the State and National Assembly here present, advisors, distinguished ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. I think because of time factor, there is no need for me to say much, because yesterday, during the plug-off of this program, we delivered our respective speeches, where we discussed a lot of issues, where we brought the attention of scholars going for this program to be good ambassadors of the country, good ambassadors of Kano, and good ambassadors of the Rakiyar, just as His Excellency has just said. So mine now is to urge you again, once more, to ensure that you protect the interest of the state as well as the interest of your parents during your stays. We also urge you to concentrate on your studies, so that at the end of the day, you will come back to us a very successful people. I want to also see the opportunity to once more thank His Excellency, our leader, for his support, for his doggedness, and for his foresight as the people's former governor of Kano State, who initiated this Laudabu project. I also want to see the opportunity to thank all those that participated one way or the other in ensuring the success of this program. I wish you Allah's mercy and journey mercies to India and other respective countries. Thank you very much and God bless. Jama'a, ina so ne amfani da wannan dama saboda korewar lokaci domin na gode muku kwarai da gaske, musamman manyan bakinmu da suka halarci wannan taro, na tabbatar da cewa waɗannan yara da muka ɗauka cikin ikon Allah sun tashi a yau domin zuwa ƙasashen da ya kamata su je. Ko da korewar lokaci ba sai na yi jawabi ba, jiya mun yi jawabi mai tsawo inda muka yi maganganu waɗanda suka shafi wannan tallafi da gwamnatin jihar Kano ta yi ga waɗannan ɗalibai da suka samu nasara. Haka mun yi jawabi, mun ba da tarihi akan wannan abu wanda ya kirkiro shi shine tsohon gwamnan jihar Kano, tsohon minista, tsohon ɗan takarar kujerar shugaban ƙasa, sanata Rabi Musa Kwankwasiyya. A jiya dai
mun yi taro wanda muka yi muku walima domin jawo hankulanku a kan cewa ku kasance wakilan Najeriya, wakilan jihar Kano, kuma wakilan iyayenku da al'ummar jihar Kano. Kuma mun ja hankalinku da cewa kun je waɗannan ƙasashe ku tabbatar abin da aka kai ku yi na karatu shi kuka yi. Kada ku shiga abubuwa marasa kyau, musamman shaye-shayen ƙwayoyi da sace-sace da sauran abubuwa marasa kyau. To da haka takaice kenan, ba sai na ci gaba da yi muku bayanai ba. Muna yi muku fatan alkhairi, muna fata, muna addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala ya tashe ku lafiya, ya saukar da ku lafiya. Kuma muna gode wa iyayenku da suka ba mu haɗin kai da dukkan sauran al'ummomi. Na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. A round of applause to His Excellency. Dala ta ba mai girma gwamna. To masha Allah. Akwai wanda ya bar jakarsa gane mastuko an rubuta 1, wanda mai jaka gane mastuko an rubuta 1. Akwai ihrabi a ciki, na ga tag din shanda a ciki, ya maza ya je ya dauko ya taho. A ɗalibai na gaba za ku fara tafiya, da an ce fatiya za ku fara tafiya, da ku da 'yan jaridu da Allah duk wanda ba wannan ba kai ya shiga, za a jira. Ɗalibai za ku yi layi ku fara tafiya da an yi fatiya. Na tawaye ka fasa runduna da ƙarfi na zaki da ya ce karas a sake irin yau da wuya, mutum jarumi shugaba Kwankwaso. Maki gudu sadun gunduma kunya, sadauki maje yaki mai lafiya, aton bari ka taka nukiliya, kullum kutulo masu garke daya, biranen ƙasa mai ƙasa Kwankwaso. Bisa lafi ko buga adabi. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ألا أتيك لافيا إدارة لافيا عبادة نسلة فيها لكن ما قلنا أن لا يتمكيشي، لكن ما جابونا أن لا يتمكيشي. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك وجزاكم الله. Da zakin ya zo ya mallaki ramin kura, madugu sabon gwamna Abba Kabir bai san wasa ba. Da kayoyi hanyar gawo kujere shan banza, direban mata shi ya jawa direban baya ya barar. Da zakin ya zo ya mallaki ramin kura, madugu sabon gwamna Abba Kabir bai san wasa ba. Da kayoyi hanyar gawo kujere shan banza, gwamnati Abba Kabir shi za ya yi mulki ya gyara. Abba ne ya ci mulki, 'yan zami mun bar su da wakar farara. Yau kai musu 2-0 a Kano, Baba Kwankwasa kaka da 'yan shura. Abba ne ya ci mulki, 'yan zami mun bar su da wakar farara. Ku tare hanyar nan kar ya gudu sai ya ga hisabi dan bera. Abba ne ya ci mulki, 'yan zami mun bar su da wakar farara. Kun musu guda mun kara guda sannan ga a garin dan gyara. Farti mai shi zai ci ba saura. Abba ne ya ci mulki, 'yan zami mun bar su da wakar farara. Sangami wai gwamna a zai karɓa a gidansa ake wasan kura. Abba ne ya ci mulki, 'yan zami mun bar su da wakar farara. Wa za iyo wannan haukan shari'a ba ta tashin kura. Abba ne ya ci mulki, 'yan zami mun bar su da wakar farara. Da wuta da ruwa soke ta fashi sannan a yi girki ai saura. Masu sadacin ɗanyen nama sai kura. Abba ne ya ci mulki, 'yan zami mun bar su da wakar farara. Da asin ɗana tarko 'yan banza za su yi mana nebar yan gaura. Abba ne ya ci mulki, 'yan zami mun bar su da wakar farara. Da amin zaci 'ya'yan goyo ne halaka ke isi ya zama taura. Abba ne ya ci mulki, 'yan zami mun
muna daga cikin wanda Allah ya sa muka mora a cikin tsarin nan. Yau muka zo muka taya 'yan uwanmu, abokanmu, kannanmu murna. Ba abin da za mu ce da wannan tsari sai dai mu ce alhamdulillah, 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 saboda mu ma mun amfana, kuma yau ga kannanmu, 'yan uwanmu da kowa yana amfana. Ba abin da ya burge ni da tsarin nan yanda na ga iyaye suna kuka, mata wasu da matansu da 'ya'yansu suna farin ciki, suna sallama, suna nuna farin cikinsu ya ki misaltuwa akan wannan tsari da ake ciki. Allah ya saka wa Kwankwasa da ya tsiro da wannan tsari da alkhairi. Allah abba gida ka yi riko da hannunsa a wannan tsari nasa mai albarka da yake yi. Kuma mu abin da aka tura su karanto, Allah ya sa in sun dawo su amfanar da locality ɗinsu, su amfanar da jihar su amfanar da local government ɗinsu, su amfanar da jihar su amfanar da ƙasa baki ɗaya. Allah ya saka wa waɗanda suka tsiro da wannan tsari da waɗanda suke ta ɗawainiya da alkhairi. Amin ya Allah. Allah ba mu ce komai da wannan gwamnati ba sai godiya, sai godiya, sai godiya. Allah kuma ya riko da hannun gwamna, Allah kuma ya sa su ci gaba da tausayawa talakawa, su yi mulki cikin adalci. Amin ya rabbi.